Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokacin da kuma sake saurare da ku a wannan ranar kuma a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da shirin namu na muhawara shirin da muka gabatar muku da shi a kowane sati a cikin wannan shirin da muka tabo muhimman al'amura musamman da suka yi daukar hankali na ƴan kasar nan ko daga fannin siyasa ne kiwon lafiya ci gaban tattalin arziki da makamantansu a yau dai maudu'in da zamu tattauna a kan shi shine cewa a ranar 5 ga wannan watan da muke ciki ministan cikin gida cha da Hasim Masaudu a kafar watsa labarai wato na Radio France a tattaunawar da aka yi da shi ya tabo muhimman abubuwa da dama na wato abin da ya shafi wannan kasar to sai dai abinda ya yi tsayawa ga bakunan ƴan ƙasa musamman ga bakunan ƴan siyasa shine zancen nan da yayi na cewa wato akwai waɗansu ƴan siyasa musamman shugabannin jam'iyyar siyasa na MNSD Nasara da kuma na Modern FA Lumana wanda a cikin bayanai da suke yi a bainar jama'a musamman magoya bayan su suna furta waɗansu kalamai waɗanda za su iya kawo wato rigima ko kuma tashin hankali a wannan ƙasar to akan wannan al'amarin ne za mu tattauna a cikin wannan zauren to daga ci da wannan furucin na shi ministan koda a ranar jiya wato haɗin gwiwar jam'iyyu ɓangaren adawa wato ARDR kenan suka kira wani taro wanda a ƙarshe kuma suka fitar da wata sanarwa na yin tirda Allah wadai da waɗannan kalaman na shi minista to dangance da wannan al'amarin dai muka gayyato wato malamai wanda dukkaninsu ƴan siyasa ne a cikin wannan zauren waɗanda za mu tattauna da su kuma za mu yi tambayoyi zuwa a gare su za su ba da amsa daidai gwargwado da farko dai akwai malam Rabilu Alhaji Kani wanda ke wakiltar jam'iyyar siyasa ta MNSD Nasara Malam Rabilu barka da shigowa wannan zauren mun gode da karbar goren gayyata sannan kuma a kusa da shi akwai Usman Alhaji Ibrahim wanda yake wakiltar wato jam'iyyun siyasar nan guda uku wato cha da ARC Usman barka da shigowa wannan zauren mun gode da karbar goren gayyata sannan kuma daga haguna akwai wato Malam Lawali Leje wanda kuma yana wakiltar jam'iyyar siyasa ta Modern FA Lumana ne Malam Lawali barka da shigowa wannan zauren mun gode kuma da karbar goren gayyata sannan kuma a kusa da shi akwai wato Malam Mamman Sani wanda aka san da suna Dan Baba yana wakiltar jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya ne Dan Baba barka da shigowa wannan zauren to malamai wato kunji abinda zamu tattauna a kan shi zan fara da kai Malam Lawali Leje wanda a ranar jiya gungun jam'iyyu na ɓangaren adawa kuka kira taro wanda a ƙarshe kuma kuka fitar da sanarwa dangance da furuci wanda wato minista Hasim Masaudu ya yi musamman zuwa ga wato shugabanninku cha da musamman sai doka ɓangaren jam'iyyar ku wato Modern FA Lumana shin ya kuka ji da wannan furucin da ya yi wato a kafar rediyo na faransa cha da RFI wanda har ya kai ku ga fitar da sanarwa bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim hakikan gidan talbijin mai zaman kanshi na Canal 3 muna muku matakar godiya da kuka gayyato mu kuma kuka ba mu dama mu faɗa ma ƴan ƙasa cikin halin da ake cikin kuma wannan lokaci shi wannan abu zakar ba ban mamaki saboda idan ka ɗauka yau kamar kusan wata hudu wanda ke jagorancin ƙasar nan a hankalce ƴan Niger suna kallo ma'ana irin yadda ake sakin hanya cikin jagoranci babban sakin hanya cikin jagoranci dai idan ka ɗauki lafazi da furuci wanda ministan cikin gida ya fitar da shi a ƙasashen waje wannan ina gani zalunci ne akan ƴan Niger an zalunce su saboda su da ƴan Niger ɗin nan mutane ne waɗanda kowa ya sani duk duniya wannan
abu ne wanda ke da yakini tabbatacce an san da shi cikin yan Niger kashi 99% duka ahli kiblat ne masu sallah ne wannan tabbacin wannan hakikanin shi duk duniya kowa san da shi ba Niger ba kadai kino ire-iren wannan furuci ya haramta a huskanci yan Niger da shi dalilin da yasa nace haka koda ba kasar waje bane yayi magana koda nan cikin gida ne irin wannan maganganun to hakika maganganun ne wanda ba su da wuri kuma shi zargi sai mu gare mu yan jami'an maluma na wajen zargi mu ba bako bane gare mu kullun shugaban mu inda muka yi sa'a ba taba cewa shugaban mu barago ne bai iya aiki ba amma sai ka juyo ta wata hanya kake iya samu kai zargin shi dan neman ribar kanka ni na gani wannan ministan cikin gida hakikan kamar da muka yi sanarwa jiya irin dumumuwan da yayi da sunan Niger kamar ya tahe yana tallan Niger yana cewa akwai matsalar siyasa Niger kamar yana ma kamfani ne gaba har da fon kada ma su taimaka ma Niger mutunan da yace maimayin jam'iyyun siyasa da wanda suka kawo su mulki da wanda suka yi takara da shi da ziyamtur an san jam'iyyoyin nan ba kananan jam'iyyoyi bane kuma ya furci ya fitar da magana cewa suna maganganun irin wanda ya hodi wanda ba ni sani in gaye su saboda ni sun haramta gare ni kaga wannan wato dole in ce abun yan Niger ne ma shi ha gaba ɗaya tunda kana ga ramin da dan jarida ya mashi ka san halin ku dan jarida ya mai rami kuma zudum sai hwada cikin ramin da yayi tambaya bayan ya ga abin da yake so sai mushi tambaya ce mushi sai an kallan dan kallan sai ce mushi nan lang national kuma sai ya ƙara precise ya ƙara hwada cikin rami dan wannan abubuwan mu mustar da Allah wadai wannan ya kamata shugaban kasa ne ke da haƙi tunda shine dukkan yan kasan nan kwanci hankalin su yana ta yanzu ba sauyen shi kenan a takaice dukkan abun da shi ministan ya hodi zargi ne ba tabbas wannan wannan ai tunda kaje an ce abu ya huskanci shari'a ai mun shi zamu je kotu da shi wannan zuwa kotu shine ke fayyacewa shine ke tabbatin da cewa wannan abu da zargi ne ko ba zargi bane saboda abin da yasa in ka dauka dole ne mu tai kotu tare da shi na dai meeting ne duka wannan jami'an siyasa guda biyu suka yi meeting din nan meeting public ne kuma wa'annan mutane dukkan su kowa an san shi kuma an san abin da suka faɗi in ma kana da fasara wanda kai ka ga dama kai makanka can kai je kai wannan ruwanka ne ita kotu za ta bada fasara abin da ka faɗi da abin da mu muka gani nagode lawali Rabiu zan dawo gare ka kuma wato shugaban jami'ar ku Sada Alhaji Sain Umar yana daya daga cikin wannan al'amarin ya shafa shin ana ku bangaren MNSD Nasara ya kuka ji da wannan furucin na shi wato minister musamman da ya danganta shugaban ku da waɗannan kalamai to a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala zakari sai ka bani dama da sunan jami'an mu ta MNSD Nasara da sunan gungun jami'an da muke tare da su na IRDR mika gaisuwa da godiya mu ga wannan gidan radio da group radio da television canal 3 bisa damar take ba yan kasa lokaci zuwa lokaci suna tsokata da lokacin bakin su sausa al'amara da ke wakana yau da gobe lalle sanin kowa ne kowa ji minister din cikin gida Malam Hasimi Masaudu ya ta yi horan shi ya ji ya su kalamai wanda suka tada ma yan kasa hankali ma ne wannan kalamai nashi tamaka mu jawo ta kama yan Niger hari ne mu muka dauke su amma ga wanda ba su san shi ba wanda suka san shi baya ba su mamaki ni dai personalman ni bai sarfan da ina ba na san yana yin wannan saboda zan maka dan tarihi kadan kaga lalle bai cika hitawa gaban media ba kwarai yana magana amma duk hitawar da tutu sai sorti son rate duk hitawar da yi ba ta babu terrorist musamman yana adawa yayi wata magana lokacin da yace Niger ba man fetur da akace za a hido man fetur ci ruwa ne kaga wannan ɗaya ne bayan shugaba mai girma Muhammadu Isu ya shekara guda da mulki ya hito ga tele ina ga awa 1 da minti 6 ta da yan jarida yana cewa mu musamman jami'in MNSD ce ba mu iya koya musu mulki ba mu iya koya musu demokrasiya har yayin zan ki cewa abin da suka yi cikin wannan shekara guda shekara goma ba mu yi ba
yazo tout récemment ya ba CDS rahama kwana bi su organiser congrès yo ko meeting ba ke shirya kwana bi ba congrès ba kaga yazo kuma bayan wannan ya hiddo sanarwa message radio alhali kundin tsarin mulki ya hana shi tunda akwai kudirin da ba jami'iyoyin siyasa kai duk wata kungiya ma na in tana neman gangami ko taro ko wata sanarwa ko liberté de en général tai amma duk ya san da wannan ya danne shi ya aika ma tule gouverneur duk gouverneur cikin jahohi message radio na cewa jami'iyoyin siyasa na adawa ka karabin su taro ka kuma su ya sake wannan kuma bai kare ba matakai yana wannan wurin bai kare mu mun san bai kare ga wanda san shi to mu abin da ba mu kuma ga kalamman shi da ya tsananin gida yesu mu mun san yana yin haka nan din ma ya tsananin yayi dan mi siya je can wurin kaga cikin kalaman nashi inda da lokaci ni gida biyan na raba su da na ji shi ma na tsananin analysis gida biyan na raba su na harin yayi zancan matsalar da ke akwai ta sidumali yayi zancan shugabannin gana mu biyu da mallan mai girma mallan Hamma Ahmadu da Sani Umar yayi zancan conseil de sécurité da aka tambaye shi bisa kan soja da aka ba sansani da duk kuma waɗannan muke son wanga dai wai a fassara muka duka abin nan shi sai mu zo bisa kan waɗannan kalaman da yayi ga su shugabannin naku to wannan kalamai da yayi ai kaji dan jarida tambaye shi kana da hujja an yi haka nan ai bude baki yace duka ƴan ƙasa sun san da wannan kuma public kamar ne aka yi su a meeting public a meeting ni duka meeting din MNC da wanda muka nuna cikin komitin yamai da ni aka yi su amma ban taba jin inda sai ne wannan fitacin ba kuma mutane wai ba ma wanda ƴan jami'i a Masarai ba wanda suka san sai ne suka ce su dai ba su tabbasi ba amma da wuya ya wannan abu mu dai bita da mu akai kuma duka document din mu duka CD din mu na magana da meeting da discord din mu suna nan sai a kai ma procureur bintika kuma inda muka san ya mai issue ya kamata Muhammad Isu ya fata-fata da shi ya watsi da shi tunda wannan in ka ko comment din Libor ba ya rike ba a wanda ke irin kalamin ko Libor ka bashi ba ya rike ta saboda raba kan kasa raba kan ƴan Liboran zai musamman me yasa a matsayin shi ne minister din cikin gida in kaji ai wannan kalamin ba magana ba za ka yi il faut agir in wani minister ne can yayi man yayi abin d'accord mais shi minister din cikin gida charge de la sécurité publique bai kamata bai je yayi magana il devrait agir ya dauki wannan element din da ji na ai wannan kalamin ya kai ma procureur ya kawo page ya ce ku kiro mutanen ku tambaye su dan mi bai haka nan ba sai yadda ya horan shi ya hidi wannan kenan daga nan ma sai an nave de chèque pour lui yayi issue kwata kwata wannan gaba ya kawo ma shugaban kasa Muhammad Isu resulta bisa ga irin abubuwan da yake so na tahiya da mulki nagode nagode rabilu mun saki dawo dan baba kaji duka bayanan wato bangaren lumana da kuma ministry musamman dangance da abin da ya shahi furucin da minister wato Hasim Masaudi yayi shin ku ana ku fassara jami'ar PNDS tariya a wani mataki ku dauki wannan furucin nashi a matsayin sa na minister ne yayi wannan furucin ko kuma a matsayin sa na magatakarda na jami'ar ta PNDS tarayya sannan buku gano akwai illa cikin maganganun da yayi ba bismillahir rahmanir rahim sai in ce iyaka na abu da iyaka na stado kuma muna muku godiya da kun ka gaice mu domin mu fadakar da masu kallon mu lalle Hasim Masaudu yayi magana kuma Hasim Masaudu minister na ne tsaho sai a ce minister na cikin gida kuma wannan magana kamar wanda aboki na ce ya son shi mai kashe ta ai ba Hasim Masaudu da yayi ta ba in ka duba yanzu cikin evenement akwai zancan da dan jarida yayi mai wannan rubuce-rubuce yace shi an ana so a bashi kundi-kundi na shi na da disk ba ɗaya ba ba biyu ba inda shi kan kalaman da shugaba partin Lumana cewa da Hamma Ahmadu yayi cikin karce-karce waɗanga na birniyan mai yayi wannan kalama da zabarmanci na yi ta ya nuna a wagga wanga garin kamar nasu na su jam'iyyar Lumana wanga garin nasu na kamar garin Yamai garin Yamai nasu na su cewa da su ƴan Yamai kamar su Hamma Ahmadu yayi kalma yace wanga garin yace wai ba na
adara bane wadanda sun ka hito da da cikin adar yace na yan yamai na cewa da Hamma Amudu wagga magana ba Hasimi na daya kwara hadinta ba shi mai even naman nice muku yanzu ma wanga wagga wagga sabo wadda ta hito kuna ganin wadanga kalamai da an kai yace ba ma Hasimi Masaudu ba da an ministan cikin gida wanda shi dokumanci c'est le premier flic wa kenan labari wanda ba ku da ku yan jarida wanda ba mu da mu yan siyasa shi ga matsayi ne na ministan cikin gida shina shi don kuwa sa Hasimi Masaudu minister ne kuma minister na cikin gida kuma minister da ya kamata kenan wanga labari ba labari ne ba kuma labari ne wanda duka ga salulun ne yawanci ana da shi da kun ba ni sai kun na muku nan meeting din da Hamma Amudu shina nan ga salulun nan ko ina na mutane wadanda shika wadanga kalamai na bambanci na raba kan yan kasa kuma aboki na ya nuna cewa wai Hasimi Masaudu bai dace ba yanzu ya matsayin Hasimi Masaudu shike shi minista da wannan cikin gida shi ko yanzu Hamma Amudu shi annabiyu ga kasar ga garikon kasar ga shi ya wadanga kalamai balle shi Hasimi Masaudu abinda ya kwadi na wa yan maimaita yace wanga abin za su doka mataki gare saboda shi na raba kan yan kasa ka fahimta ko kenan wanga abu ba abuna wanda boye ba wanda duk dan siyasar da ya doki magana cikin watan da ya koce a maganganun na shi kai kuma na Allah wadde kuma ga labarin da mun ka ji shi ban sani ba Rabilu ko shi na da wanga labari mun ji labarin akwai cikin wasu shugabannin jam'iyya ma da sun ka ja shi hankali Hamma Amudu sun ka ce shi hankali wadanga kalamman ba kalamai ne ba na wanda da matsayi irin nashi ya kamata shi hodi ba kalamai ne ba wadanda dan kasar Niger ya kamata shi hodi ba kalamai ne ba wadanda demokrasi ta ba mu incin a wadi kenan kalamai ne wadanga na kuskure kalamai ne na kawo cikas kalamai ne na kare kutta cikin kasa kuma kamar wanda naji ma declaration din su ta jiya wanda sun kai ko da yake da shi wanda ya karanta ta din Musa aka ce mai ko mina na ma aka ce ma kalmar partin shi naji cikin kalamman da ya hodi shina magana wai akwai wasu mutum biyu kama shina magana da shugaban partin mu cewa da Bazo Muhammad kama wai bai da fiefkwa to shi wannan mutunan da su sun sani bai kamata su bar shi karanta wannan takarda tunda koko sai ba bai zan ba balle hashi to karanta shugaban jam'iyya kama PDD tarayya kuma gashi mance Bazo so uku shina zama deputy nagode dan baba nagode dan baba nagode dan baba Asman Alhaji Ibrahim kaji wato al'amarin da suke wakana wato tun daga satin da ya gabata kawo yanzu dangance da wato kalaman da shi minister Hasimi Masaudu sannan kuma kaji dukkan bayanan da ballaman da ke cikin zauren magana suka yi kana wakiltar gungun jam'iyyun na ARC shin kai wace fassara ka ba wannan bayanin da kuma martanin da su bangaren adawa suka mayar dangance da furcin na shi minister a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fata malam zakari sai ka ban dama kamar yadda kabba wadanda suka gabace ni domin isan muku da muhimmiyar gaisuwa ta kawancan ARC cha da Alliance pour la République et le Changement kawance wanda yake dauke da kusan jam'iyyar siyasa guda uku da PMT Albarka da RDNC Bil Adam da kuma PUND Sallama isan muku da muhimmiyar gaisuwa da kuma godiya ta wanga jan kokari da kuke kuma Allah ubangiji wa ta'ala ya kara ma wanga gidan talabijin girma Allah ya dauka kashi kance da damar da yake ba yan kasa kowane sati kowane bangare amma bangaren siyasa ne ko kuma bangaren farhulla kuna dokar lokaci na musamman ku waye ma yan kasa kai kaga wannan kokari ne da ya kamata a jinjina muku to lalle malam zakari na saurari abukan muhawara ta ni gane da bisa kai da abinda muke muhawara yau shine
magana wadda mai girma ministan cikin gida yayi bisa kai da irin rudani da muka yi gani cikin kasa sai in ce ba ma wai satin da ya wuce ba sai in ce yau kusan wata hudu kamar yadda muka sha gai kowace muhawara muka samu muna hadi daga sake kama sabon salo na adawa yanzu in ka diba lalle rudani yayi yawa ce ce ku ce yayi yawa to babban abin da ni nake son in sha hankalin mu dukannan sama shine kama in ka dauki abubuwa waɗanda shi ministan cikin gida ya gayi bisa kai da gidan radiyon na kasashen waje tunda mutane sun ci dole na kasashen waje ne amma ni sai in ce tunda da abu gargan na radiyo ana iya sauraron shi ko ina hode shi kama ya hode ne ba an kudu bane ya tai wani wuri ko kuma ya kama kankantar da gidan makafan labarin na labaru na nan yanayi ne da yazo ya same shi wakila can cikin aiki kuma wannan abun ya zo saboda ba sabo bane waɗannan abubuwa an sha jin su bisa saluluka da yawa kuma ana yawo da su to kaga wannan abu kama shi ne jar siyasa mutane sun dauke ta kama abin boye-boye dan mutane ganin suke kama ba a saba da irin haka ba mutun kai laihi sai a labe ba a iya hito a kirikiri a fada ma a ce wani kaza kai kaza wani kaza kai kaza in kana so ka gyara ko kai abu ga to mutane sun hi son ko da yaushe ana wannan siyasa ta toge wannan siyasa ta kuya alhali shi irin wanga abu kama abu mai kai rudani mai kai fitina cikin kasa in ya taso yana da kyau magabata musamman mai girma ko kuma mai riga ta ministan cikin gida wanda yake ya hi kowa labari in ya samu irin waɗannan abubuwan yana da kyau ya hito ya hadi kuma ya sha hankalin waɗanda ke hadin irin waɗannan maganganun dan su rage mai yiwa ce wani bi in mutane sun hadi ko cikin kuskure ne in cikin kuskure ne suka hadi to go su kiyaye kar su saki irin wannan dan in ka dibi irin yanayin da muke ciki cikin kwanakin ga ai aka ce a dauki wannan abun gaba ɗaya a je a kamo wani irin rudanin da mutane suka sa kaga kamar irin inda abun yake iya ya kai mutane amma sai ni ji dadi saboda yau naga mutane na ta garrama abubuwan alhali sati kadan da ya wuce wani lokaci da muka huto aka huddo magana irin haka cikin salula mutane na son su bata wani girma suna son su bata abubuwa haka da ta kama cikin wani rudani mutane na neman su ba ta girma yau da yake abun ya sake kan ko kuma ya sake lauyi sai mutane ke son su yi banalize abun kamar dan mi za a hutuwa a yi magana bisa kai da irin waɗanga maganganu alhali abu mai kai rudani cikin ƙasa ko yaya yake ministan cikin gida yau bisa nauyin shi yake duk abubuwa ɗin da za su kana cikin ƙasar ga ta Niger ko kuma police duk inda ya kwalku duk inda ini bisa kai da ƙarƙashin nauyin shi yake don ya kamata gare shi duk inda ya ga waɗansu abubuwa masu iya tada hankali masu iya tada fitina masu iya ka koyna-koyna ko kuma masu ka tashi hankali cikin kasa to ya huto ya tsawata ya yi magana bisan su maza-maza ɗan abubuwa ne waɗanda aka ciwo kanunsu kamin a yi nisa a yi ƙoƙari a ciwo kanunsu in kuma abubuwa ne waɗanda aka shan kunnuwa bisa mutane su tsaya a sha kunnuwansu su tsaya ni ka ga inda ni fassara wannan magana tashi ban ɗauke ta ba kamar magana wadda za ta iya kawo wani abin ta'asa ko ta'adi cikin kasa a'a ya kamata a tsaya cikin hankali da kwanciyar hankali da ruwan sanyi a diba wannan abubuwan da aka yi hadi da ake samu cikin salula in dai an tabbatar da haka to waɗanda suka yi haka nan kin gobe kar su ƙara saboda abubuwa ne waɗanda nan Niger dai ba mu san irin waɗannan matsalolin ba kuma na tabbata duk wanda so ya kasu a nan Niger bai cin nasara saboda banga irin wanda za shi hada da wani ba tunda babu fami inda kake doka daga sama har ƙasan ta ce iri guda ne agency guda ne kan kabila guda ne ko abu guda ne duk inda kan shi kowa ya shiga kowa an auri juna abu ta ta gama don ku waɗanda abubuwan duk mai neman ma ya hitinu su abubuwa ne da ba su tashi kuma abubuwa ne da ana neman a yi su daine dan da ya kila wata cimma wata bukata ta siyasa kuma ba za ta cimmuwa ba in dai wannan hanya ce nagode Usman Alhaji Lawali wato kaji daga bayanin da dan babu yayi yace wayannan maganganun da shi minista yayi ba wai zargi bane bayanan akwai su cikin yanzu haka cikin wayoyi suna yawo shin ko kuma kun ce ba wai furucin ba me yasa sai da yaje watan kafa ta ketare ne yayi wa'annan furucin wanda doka ta ba shi damar yana iya kiran su shugabannin wa'annan jam'iyyar saboda a yi musu tambayoyi dalilan da yasa suka yi wa'annan furuce-furucen shin haka ne sautukan suna cikin salula an furta su ko kuma ka san yadda shugabannin tarayya suka raba kanin jam'iyoyin siyasa hakanan sun kutsa cikin kuma 'yan Niger suna son su kawo tafarraki su raba kanin 'yan ƙasa bisa ga wannan
irin rumuma wanda Hassan Masaud yayi ba baki bane gare mu kamar yadda aboki na gai ya zano maka su dalla dalla irin daga hawan shi yau wata hudu irin abubuwa wanda yayi wanda na turda Allah wadde na wanda ya kamata a ce shugaban kasa kamar na gai a matsayin shi wanda ƴan kasa suka zaba wajibi ne dauke mataki wannan kira ne muka yi mu ƴan adawa kuma za mu ci gaba da wannan kira na cewa hakikan wannan wuri bai cancanta da shi ba saboda abin da ke yamma shugaban kasa Muhammadu Isu saura shekara 2 da rabi shi wannan mutum nan yayi wata hudu yanzu cikin wata hudu kadiba kura da guguwa da ya tado mu ƴan Niger shi yau mun ba dauki mataki bisa gare shi ba aka yi da wannan shekarun 2 da rabi tare da shi ina za ka ƴan Niger kaga ba aje zahi ba ai ba zumi na irin wannan dumu mu yana yi amma kaji an bashi amsa kaji wani mutum ne ya zabura shine shugaban jam'iyya ai tunda shugaba ne shine jam'iyya kuma wajibi ne ya tayyayi kokari yadda za a sa jam'iyyar shi ta ci gaba ba irin dumuwa ba irin wanda Hassan Masaud ke yi ba ba zan mai na irin su in ka dauki yadda suke suka dauke mu gungun jam'iyyoyin siyasa yanzu na adawa tun shugowar mu ɗan lumana cikin adawa yanzu babban salon su na farin yaya za a yi kuma a farraka ita gungun kawancan na jam'iyyoyin adawa mun kankan mu ya za a yi araba mu kowane akwai yanayin da suke daukar shi idan ka dauki Mamman Usman lokacin da aka yi abin nan suka sa biron su na matasa kaji furucin da Bazumi ya yi bisa gare shi ya ce 2006 abin da za a samu 3% zai samu 3% ya raba ya bashi tunda ba mu sani ba kenan dai kenan yanzu kuma sai aka juyo lokacin da ya tayi da magana wajen magana bai yi furuci bai ambaci sunan Mamman Usman ba bai yi ba amma ya yi Muhammad kaca kaca irin yadda ya gara ma Hamman nan da ya kama Hamman nan da ya sa yau shine sila Allah shine subhanahu wataala shi ke bada mulki kuma Allah ya kawo wani tsari cikin Niger wanda ala doli sai an bi ta kalkashin wannan tsarin ne ake cin mulki shine zabe cikin sanarwar ku lawal cikin sanarwar mu kun yi furucin cewa furuci na warin da muke yayi murabus ko kuma shugaban ba za a murabus ba mun san ba murabus ko kuma shugaban kasa saurara ba murabus shin ba ku ganin cewa hurumin shi ne ganin cewa irin wannan makakkalaman idan ya ji su ya sa ido kuma ya saurara kuma ya dauke matakai na dakatar da su a cikin wannan kasar ka san zakare in ba zargi bane ba mu ci mun kai kara yana magana ƴan jarida sun ce kaza ƴan jarida sun ce kaza ba magana ƴan jarida ba maki ƴan jarida ko da albarkacin bakin ku saida ku yi takarrun ku yadda za ku kuje ku saida tallace kuke yau shi mai abin ma in bai kawo zancen hamma ba ku sai ku yan tariya ba ku sai sai ya kawo zancen hamma ya bata shi kace kace yakin nan in guda in miliyan nawa yayi yakin nan za ku yi dalila 60 60 kuje ku sai kina shi ma cikin jarida zargi ne cikin jarida ma zargi ne mana babban zargi ma dan haka wannan butun ɗan jarida ba magana ɗan jarida ba muke ɗan jarida kaji an yi magana shi magana wanga ministan cikin gida muke wanda ke da riga ta mu ta ƴan ƙasa wanda ya tahi ya tozartar da Niger ni na gai ni ban dauka ba jika jiwa ban dauka ba har yanzu kamar wannan mayan shugabannin jam'iyyoyin siyasa kamar su ne ma Niger ce yamma tunda ku da kuka ce babu rikicin siyasa a ƙasar babu rikici babu komai sai kai je ƙasashen waje kai je ƙasashen waje bisa harshe wanda ƙasashen duniya da yawa hatta Niger suke aiki da harshen shine harshen faransanci ka hodi kace cikin Niger wanda muka kada saurara wanda muka yi takara da shi da Zemtur da wanda ya kama mu mulki muka samu muka ci suna magana ta kabilanci wanda baka da hujja kina bai da hujja bai da hujja nagode lawali dan haka nagode nagode una saki dawowa nagode Rabilu tuni dai a cikin sanarwar jiya wato shugabannin ku sun kudurin aniyar shigar da kara ga shi ministan dangance da cewa maganganun da yayi zargi ne ba gaskiya bane akan bayanin da yayi akan su shin naku bangaren kuna kawo goyon baya ga dangantar shigar da karar da suka yi ko kuma za su dakata ne su ga yadda shi ministan zai kaya dangantar da furucin da shi
كاساني تندنجا ابن سانكارترانت انفورماسيون ان سانكارترانت انا اسباني سواليتا دنجي سما تكنزتي اتناتشي ني ندي بسام بالمانا اما انا سند جمعيه متامن سي سيما اجي قالا سي من تشي يبا ده حجه تا wannan abubun ya bado ta kuma aina wata magana ta azu da ta wuce zakari a matsayin shi na minister din cikin gida wanda ke kula da tsaron ƙasa in ya ji irin wannan kalaman sun yi ba magana ba yake shi il ajine ake cewa il devrait agir meye il devrait agir ya je ya hida ma police judiciaire PJ ya ce ya ka musu CD din in ya ku telefonik ne ko da ke an hana ta bai wa ai ku tanka a telefon ba ga ya maka ba wannan akwai dokoki sun hana wannan musamman ana yi ba ai amma ita ya ku telefonik sai an yi ana abartar ranka in za a yi ku tanka in internet ne kaga tana ma ana iya kiwa kuma a ji kara musa wannan tunda akwai doka ta hana in yana da preuve materiel yana iya kai procureur ce to kaji abinda shugaban MNSD yayi sai na Umar da shugaban Lumana mai girma Hamma Amadu ga kalaman da suka yi kuma ga CD din saurara kashi tunda bai haka nan ba muna da shakkun cewa irin jita-jita ne yayi tunda shi da kanshi ya hidi dan jarida tambaye shi kana da hujja cewa ai a wurin meeting ne suka zanki hidi public ya a wurin meeting da wannan za ake kai minister cikin gida kai da shugaban kasa Muhammad Isu ya kawo ka dan ka mishi aiki ka zo ka zanki yanzu ya zo cikin procureur wurin meeting ga gai yana iya yarce min procureur wurin meeting ga hidi haba mana yoyin yi wannan abin in procureur ba gidan Niger babu gidan kasan shi a matsayin shi ne mun sadin cikin amma sun ce akwai sautin cikin wayoyin salula yana yawa yanzu in akwai ayya kan procureur ce to ga abinda shugaban MNSD yayi na yace kabilanci ai shi ko kuma yace ya kidi sojawa yace sarki Muhammad Isu ai wannan tare ne hidi wannan abubuwa yanzu in har da gaske ne an kidi sojawa an ce sarki Muhammad Isu mai gidan Muhammad Isu dan mi su ai sojan ganin suke dan mi ba sun fara kama sojan ba ai aka mace gusha duru mai zahitawa su sojan in aka mace sun hidi su ce ai shugaba Sain Umar ne ko shugaba Modan Lumana Hamma Amadu ya samu ko to dan mi bai haka nan ba aka kama sojan ba muka ji labari ga abin da suka yi ga utilization da ake so a musu a telefon dan mi ba aka kama su ba ko ko dan mi bai kai mu procureur preuve ba na wannan abubuwan in ya so a kira su a tambaye su sai dai ce wai a wurin meeting dan daga nan ne muka ce muna da shakkun da kanya da hujja in ku ba da hujja wannan ai shine ake cewa raƙumi ya shanye ruwan yan kaji to kuma na daya a matsayin shi na shugaba wai na minista din cikin gida kaga akwai wasu kalamai wai ko da sun yi a ce sun yi ma ko da sun yi kai ya hidi shi wai Allah bai ba girma ga manzaha babban ne ya kamata ya dauki girman shekali in sun aikatan shi ma aikata daga ƙasa ai akwai mutanen shi baka ji ba ce shi celebrity police ai hakan ne ba kaya ba ce in yana da ransa ma din har haka nan din ne kuma ai baban zaman Muhammad Isu mai girma Muhammad Isu ya kawo shi nan wuri yana tsammanin ya iya ne tunda akwai dut yanzu an muna yanzu mun sadu ana tsammanin ya iya ne to ba iya ba tunda in ya iya za ka kawo proof material wurin procureur ko PG ya ce a tambaye mishi wani da wani ya ji sun yi wasu kalamai me suke ni yau nan ba ai ba yake wai yake horan shi ya dauki jirgi dai ya je ya ga wannan abu ko a jirgi ne dauka dan je ga wani abu ya komo ko dan tabbacin haka nan don ga magana ce nan gidan radio ba tele ba gidan radio ba waye gidan radio ba tele ma wajen sha uku ke akwai kasar ga ba a zancan gidan radio ba sun kasattin dan mi ba iya zawa hidi tunda Allah gana sunan suka yi magana dan mi ba zawa ne hidi da langa din yan Niger in yasu tunda yan kasa ne zai ga yama dan mi su yo na saru magana abin za su mace nan wurin in je sai gai nagode in tai zahi cikin gida ake kashe wuta nagode amma sai gashi ina zuwa sai gashi wai muna ganin abin da yake yi kamar tamkar safar pompe ne zan ji ku ruwa a zo a kashe mashi wuta kasan ku ai ba lahiya har in safar pompe wuta na tashi shi za kira ce a zo a kashe mashi wuta to kowa ya ta kashi nagode rabiu eh dan baba wato ga dukkan alamu kamar su bangaren adawa sun ce dukkan bayanan da ministan yayi kamar yayi su ne ba akan yana da hujja a hannunsa ba sannan kuma idan aka yi la'akari da matsayinsa na ministan cikin gida idan ya ji irin wannan bayanan hurumin shi ne na yasa a kira su waɗannan mutanen biyu da yake zargi da furta irin waɗannan kalaman a saurare su a ji me suke nufi da irin waɗannan kalaman idan ma sun furta din shin ba ku ganin cewa tamkar ministan ya rago wajen tafiyar da ayyukansa ni abinda abban mamaki na ga mutanen ga na adawa tada kamar ko adawa wadda kamin da mun ka fara iko da wanga shi shugaban Lumana
da ya shiga adawa shekaran jiya ko wani daga cike doki magana da shi na magana muna da rarraba partutuka muna da rarraba partutuka to ni wa abinda na tambaya misali suna hadin sun shekara 10 bisa iko kuma mu ga lokacin mu dawo da tambaya saurara ka ji ai ne azuwa ne azuwa ai kana jin wanga magana da yayi saurara mallam don Allah zaka ka tsaya ka na da saboda lokaci me yasa baka tsaida me yasa baka tsaida shi ba dan mu bata lokaci yanzu kana nan kana bata lokaci bari in tahi cikin magana ta nice su me yasa tunda sun yi iko shekara 10 me yasa su basu ko basu sa hanyar da suka bi na ba su rarraba partutukan mine ne rarraba partutukan wani ya ce a ya yarda shi shina son kasa shina son shi ma kasa aiki don president la republica ya ce a ya ce son rarraba partutukan ba gaskiya ba shi gaban kasa cewa na yi wato kasar ga ta wahala mine ne wahala da ta yi tunda ni a ganin biyu ga watan uku na da ya koce yace saboda in ka doka tun lokacin samun yancin kai babu hora hulla wanda yabba hora hulla iko kamar cewa wato siyasa ta yi aikin ta wa'annan duk ɗan ƙasa sun san su ba su to ai shina su ɗan ƙasa sun san wa'annan sun san da wa'annan kenan mu ci gaba ka saurara zakka da Allah kai adalci na sani zan yi adalci saboda mu yi amfani da lokaci to tsaya ka to shikenan na ba ka sai ga amsa tun da wa'annan duk wanda kamar mai maita ne kake ɗan ƙasa sun san da wa'annan abubuwan da suka faru yau sai mu ci gaba da inda mu yawa wanga zargin suke ma Hasimi mun mun san ba zargi na ba Hasimi minister na cikin gida wanda ya kamata ga Niger wanda ya kamata ga mutanen Niger wanda ya kamata ga kasar Niger kuma Hasimi Saudu lalle mutun na ko da shike dan uwa ta ce ya san shi bai san shi ba amma ni na san hamma gurgudu na san abin da yayi gurgudu cikin kasar ga tunda shekara 10 an kai ko 7 yayi shi da ikon kasar ga kuma shi abokina leje ko abokina leje saurara ka ji shina magana ta sashin tuna maka tambayar tuna maka tambayar kamar wai su maimakon shi Hasimi ya hito yayi bayanai kafar radio dangance da su na furucin da yake zargin cewa sun yi yana da kyau ne wato ya kira su wa'annan shugabannin a saurare su akan abubuwan da suke nihi da wa'annan kalaman in ma akwai kalaman da suka furta anya ba aikin ne ya ta shi ne ma shi ce shi bai kai kara ba koko susu ce sun hasa kara mu ba za mu yarda ba mu yan kasa ga matsayin na yan kasa ga matsayin na jam'iyyar da ta kama ma Hasimi ya zo ga ikon ka gane ku mu ba za mu taba yarda ba wannan magana tunda ba magana ta wadda adda shakka ba ko adda shakku ko adda tsoro ko adda fargaba da asaurari wadanga mutanen gaban kotu kenan mu ba za mu taba yarda ba kuma mu dole sai mun cilasta ko da su ba su kai kara ba mu za mu kai kara bisa ga kalamman da shi shugaban Lumana Hamma Ahmadu ya yi kuma wadanga kalamai kamar wanda suka magana kasar waje ba radio na ba yi shi ya zo tar da yan kasashen Niger wadanda a Abuja wadanda a Kotonu wadanda a Lube wadanga kalamai na magana shina son shi kawo juyin mulki shi kawo wanga na kabilanci babu irin maganganun da bai hadi ba duka ran sanyi man din da ka gani duka ran sanyi man din da akwai ana iko na akai yanzu na Niger kina duka akwai bayanai akwai bayanai kuma ana saurari kuma ya san hirar da yayi da shugaban majalisa na kasa Abuja ya san hirar da yayi da yan Abuja wagga magana kamin a doki shi tsohon shugaban kasa tanje an doki hamma ga salula duk kan sai man din da ka sani shina mun ka ce ma wanga dan jarida da shi ka kareta ya ce akwai dame na kan sanya ma kuma mu yan kasa muna da dame kuma service din kan sai man tana da dame ta wanga kan sai ma kenan ba inda aka ga kamar abun an rago tunda duk wa'in ga bayanan an ce akwai su maimakon a yi ta tahiya ana barbada su cikin rediyo ko kuma akan tituna me yasa ba za a kira su wa'annan mutane a tambaye su ba a ji me ne suke yi da wa'annan bayanan ai karshen su na zo in ka diba shekaran jiya rantare politics din mu ka ji shugabanni ko wani wanda ya doki magana abin da shike hobi ko ba shi yan magana karshen maganganun na kenan ya isa irin zagon kasar da shi shugaban Lumana kai da irin wato son shi kawo cikas ga kasar ga shi da mun ka ce ya isa kenan yanzu matakai in Allah so za a doke su nan da yan kwanaki kadan nagode dan baba asman
kamar ga yadda shi ministan yayi bayani a kafar watan ketare da kuma an kai la'akari da mukamin sanan ministan cikin gida wanda nake ganin dukkan wayansu bayanai da suke faruwa a cikin wannan kasar ba za su kwana masa ba za su wuce ta bayan kunnan sa ba shin ya dace a ce sai ya fito a kafar radio ya ce wani yayi kaza wani yayi kaza ba hurumin shi bane kawai idan ya ji abin da bai amince da shi ba kawai a dauki mataki na shigar da kara ko kuma a saurari mutunin nan a ji abin da yake ni maimakon a kawo rudani a cikin kawunan yan kasa to ka sani zakare ni dai ba ni cikin asirin gwamnati balle in ce ma babu tabbacin ba a yi kara ba mai abu guda ni sani sharida lokacin da aka doki ni ya shigar da kara da lokacin da aka fara kiran mutane da a saurare su wani bi abu ne mai dokar lokaci don ka babu abu mai tabbatar min da cewa kamar yadda wanga gunguna ada waɗanda suka ji an ni difamen su sun kai ƙara ba abu mai tabbatar min da cewa ba a shigar da ƙara ba a can ta hanya lauya mai kare gwamnati cha da procurer domin a dauki matakai na sauraren waɗanda suka yi wannan magana in dai ya tabbata da wannan magana an ne ta amma abinda ban yarda da shi ba ina nan saman magana ta Zakari shine cewa kama sabo da muka yi na kama al'ada siyasa ta kasa ta ko mutun yayi laifi ko wani abu bamu da sabon hituwa a hadi kirkiri a ce kai wani yayi kaza wani ya ce kaza bai kamata irin waɗannan abubuwan ana ce su ba shine abban son kama ya zan shikin mu ko kuma ya zan kama abubuwa dan da zamu duka kama practice na siyasa na kirki ni ina cikin masu goyon bayan waɗanda duk wanda aka samu da laifi aka tabbatar da yayi wannan laifin saboda wani bi rike labari a kiba dan kasa shi shi ga kawo wani bi wani cece ku ce yayi yawa kaga yadda kama kai tambaya yanzu da in dawo goben waɗannan labarukan in shi ministan cikin gida tabbata yana da hujja a aika aka ce a kama waɗannan mayyamayyan mutane hui na tabbata da yanzu a yau kin rudanin da muke ba dan kadan bane amma kaga da aka huddo labarin aka wadi aka ce an ji haka yau na tabbata da kowa shi an ce an kirayi wani cikin wadanga mayyamayyan mutanen domin a saurare shi bisa irin haka an tabbata an san dai akwai alamu kuma akwai hujjoji wadanda ake ganin lalle maganganu ne irin masu kattashi hankali ita ko magana ta kattashi hankali cikin kasa ina ganin a yau babu mai iko babu mai adawa duk inda ta huto ya kamata mu gama kai duka yan kasa inda muke mu yake ta saboda abubuwa ne waɗanda ke iya kawowar rabuwar kai fiye da rabuwar kai wadda aka yi cikin siyasa saboda ni rabuwar kai ta cikin siyasa ban ɗauke ta rabuwar kai ba mai iya kawo muguwar fitina cikin ƙasa dangance da maganganu na kalamu waɗanda ke iya kawowa yaƙi ma don yau duk ƙasar da ka ga ta kasa zaman lahiya duk ƙasar da ka ga yau tashin hankali ya addabe ta an kasa inda za a shiga to in ka diba tashin hankali ne wanda ya samu asalin shi daga hanyar jinsi ko kuma in ce hanyar kabilanci alhali a Nijar a yanzu inda muke lalle bamu da bukata irin waɗannan abubuwa don ka gani ban kwanda nan kamar shi ministan cikin gida dan ya faɗi haka nan in dai ya danganta da lalle akwai hujja faɗin haka nan mai da tutule fason tunda su bangaren adawa waɗanda suka ji wannan abin ya soke su sun kai ƙara kuma na tabbata da gungun gwamnati ma da wuya a cikin irin wanga yanayi ne yanzu a ce ma irin waɗanga abubuwa sun zo an nishu saman su ba a kai ƙara ba ina ganin nan da kwanaki kaɗan sharida za ta aikinta kuma za a gane batun inda yake ko kuma inda ya samu asalin shi amma abinda muke fata shine cewa waɗannan irin abubuwa waɗanga su tsaya a haka kar a yi kwanci ne da su saboda maganganu wani bi irin waɗanga da aka raina da sannu-sannu su ne ga iya kawo fitina wadda sai a yi shekaru da shekaru duk ƙoƙarin da aka yi na ce a tado Nijar sai ka ga irin wanga magana irin fitina ta ɗaya rana ta zo ta rushe abubuwan duk gaba ɗaya. Nagode Usman. Alhaji Lawali, shin a cikin wannan tahiyar da ake ciki na guguwar siyasa da ta kaɗa aƙalla sama da shekaru 20 a wannan ƙasar wanda kuma kawo yanzu sai gwamnatin demokuraɗiyya ta fara tahiya amma cece ku ce na ja-in-ja tsakanin wato 'yan siyasa ya gurgunta tahiyar nan shin kuna ganin cewa a irin wannan tahiyar anya ku 'yan siyasa kuna ga wa yan Nijar adalci waɗanda suke ɓata lokacinsu da ayyukansu su zo su zaɓe ku saboda ku rikice su ku yi musu aiki amma kuma saboda cece ku ce na siyasa abubuwa kullum baya ake komawa maimakon a yi gaba Zakari
kamar in baka amsa akwai dan amsa kare da nake ba so in ba abokai na minti daya minti daya na fara cikin dumumun da Hassan Masaud yayi kaga dai na fara akwai campaign na cewa suna son su sauke shugaban majalisa wato ya cikin campaign din shi kuma can da farin kamar su kawo ga irin waga maganganun sun ce in son excellence Hamma Ahmad ya zama kurun za su bar shi kina ko har har gaba mu ba mu da fargaba saurara wannan dumumuwa ne kaga mu shugabannin kasa guda biyu da suka yi mulkin kasar Niger yo Allah ba su gaskiya Mama Usman ya ce ma ɗan Niger ai hatara ai hatara mutanen nan ba su iya komai ba sai adawa kadibai da yake mulkin su yake kadibai da suke jagorancin kasar nan ko da mun kyale su suke ma kansu adawa da kansu dan abubuwan da suke yi comfortment ne suke irin da adawa in mai mulki shine ya san kowa a ce cikin kasar shi an zamna lahiya shi abinda yau wa'annan mutanen cikin wata huru suka kirkiro gaba ɗayan jam'iyyar tarayya halayen da suke yi babu shugaban kasar Niger wanda aka zaba wanda ya taba irin shi ya kawo ce can da aka yi mulki ba a san da ɗan tarayya ba an san da ɗan tarayya shugaba Tanje kai muku goran tai katuran dizina ba yace ku kawo mutane ya nada ba ku bada ba kuma ya san ɗan tarayya ya san su bai dau mai nan da ko guda ba haka nan Demil Kat yace ku sake bashi mutane kuka ce gurin ku in kun ci mulki son kuke ku yi ɗan government din national da kuka ci da Allah ubangiji bai ba ku mulkin ba shi Tanje da Allah kawo shi sai sake tara muku hannu zan taka amsar ka maimaici ne abin da kace man ɗaya ne shine ba maimaici bane nake kamar da an san wannan abin haka an san da su a ya kamata a ƙara maimaita musu tunda cewa yayi wai ban iya raba mutane ba mu ba mu iya farraka yan Niger ba wanda ke mulki bai kamata ba a ci araba kanin ƴan ƙasa don haka wannan kuma Cote d'Ivoire da muka je Hamma Ahmadu invitation ce aka mashi kuma wanda suka invite shi kaje ka tambaya ƴan tawa ne suka yi kiran shi saboda sun ga tahiyar taku da baya da baya kuke taya ƴan jihar tawa ne suka yi invite shi tayi kuma kamun ya president tayi mu muka fara taya Cote d'Ivoire da ni da ai wannan ni da Suman Sanda kaje ka muka yi meeting da rana muka yi meeting da ku kuma meeting din mu ya haina ku an gwaji ka tayi ne dan ka san da cewa mun samu karbar cikin kasa Abuja rana amsa Abuja a to kake so ka ce ina rana amsa ah kake so ka ce Abuja da ni kake magana lawali ni da labarin wa da lawali dan baba dan baba dan baba dan baba kalamin ya gwadi bari wada masa bari kare bari kare dan baba bari magana ta so gare ka sai da an kasa cikin mota bari magana ta so gare ka dan baba dan baba dan baba kawai bari magana ta so gare ka lawali free meeting ya haina mu ya naji dan baba ba na amsa ta shi kuna ga wayan kasa adalci dangance da wannan cice ku can da kullun sai tahiya ta dau tahiya kuma abu yi kuma ta ja abun ɗan kasa ba su san su ba Allah subhanahu wa ta'ala ce wala nabul wannakum bi shay'in min al khawf wa ju'i wa naqsin min al amwal wal anfus bi shay'in din nan da Allah ce zai jarabce mu da wani abu Allah na jarabta ɗan adam bisa abubuwa da yawa wannan bayan Allah sun jima suna adawa sai Allah ya bisa iko Allah ya kawo su bisa iko shi ajin ciyonku wannan ba jin ciyon bane Allah ya jarraba ɗan Niger saboda abinda ake zato mutanen da suka zabe su ba ɗan tarayya bane gaba ɗaya suka zabi wannan mulkin le 37% da suka samu na premier mutanen da ke zaton wannan mutane ga irin yadda suka zo tarzatar da iko duk wanda ya zo bai iya ba wancan gurgu ne wannan bami ne wannan ije shi guda wannan ne shi ma ba iyawa sai muke iyawa wa'annan mutane suka zo suka jefa musu ƙura a zaton suna iya yi yau in ba kasawa ba in ba sun gaza bane in suna tahiya daidai ba yadda za a yi a ce irin wa'annan halayen da suke yi suna yansu ka dauko tun da aka ci mulkin tun muna tare su har zuwa yansu halaye kala kala irin wanda cikin mulkin da ake yi na Niger ba mu taba ganin irin shi ba yan dan shine har cece ku ce da aka cece ku ce ba ta karewa wanda in ka dauke su ka cece ku ce ana tahiya ɗan kasar nan tun da ake Niger mutane ba su taba shiga cikin matsala ba tasarrafawa ina ce sarrafawa Niger kasa ce ta ƴan kasuwa Niger kasa ce ta masana'antar hannu Niger kasa ce ta manoma Niger kasa ce ta makiyaya wa'annan abubuwan su ne abubuwan da muke alfahari da su nagode lawa saurara wa'annan mutane karkashin lokaci tambaya ce kan mani yau ɗan Niger yau ɗan Niger sun kai suna aza hannuwa kai suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una maimakon su wannan cece ku ce da kamfani na banza kuna ganin kala dole sai kun tahi
2016 kunci mulki ku yanzu cikin rabin mandat din ku bako barkata komai ba ku da ne barkata komai bako tanadan mu da ƴan ƙasa abin da ya kamata ku tanadan musu da su wanda kuka musu alƙawari kuna harin 2016 wannan kaga akwai dimuwa cikin shi nagode lawali eh Rabilu kuma ka jaye kai sai na ƙara Rabilu nake da shi ko shi kenan Rabilu ba ma kamar shi wannan cece ku ci akalla sama da shekara 20 kenan da ƙasar nan take cikin tafarki na demokradiya amma kullun an ce ba ta karewa wanda kullun ƴan ƙasa su ne ke wahala shin ba ganin cewa ya kamata a ce ƴan siyasa su dawo su sa wannan ƙasar gaba maimakon a tsaya kullun ana magana daya gaskiya inda kai hidin hakan ne kuma ya kamata ai haka nan din tunda shi ya hija da kasar bamu da wata kasar ta yi wannan kuma ba abin take so kamar irin wannan din da kai hidi amma ka san cikin yanayin da muke ciki yanayin demokrasiya ita kuma demokrasi tana da sharuɗanta cikin irin sharuɗan na demokrasi akwai mai mulki akwai mai adawa da akwai ƴan baruwana to kuma su ma ya kamata a tsare su ai aiki da wannan tunda dokoki ne aka shinguda suka ba da wannan abubuwan in ba dan wannan ba inda ba dan wannan ba da ai bai kamata mu shugaban Muhammad su ya kira zo a gama amma kasa aiki kowa zuwa zai a kiwe da shi a zo amma kasa aiki amma da yake demokrasi ta shin hudu sharuɗa wanda ya kamata aiki da su dan demokrasi ya zama to kamar miya ce da gishiri kamar sun ka dauki dan misali kiran da aka yi na ai government din yana so Allah bai sa bai yi sai zaman da laji ubarce kuma aka ce ku ce bishan kanshi kaga akwai hanyar da ya kamata a bi in aka bi ta da dogargin ba ayinta kaga na dai mana sai NDP duk wata shawara da wata rigima da ke akwai matuƙa akwai tsohon conflict ƙasa wanda ba a samu aka ciyo kanshi ba bai yiwa a zo a nemo ku kuma a ci ku zo ku yi rawa matuƙa waccan rawa ba a buga ta ba inda aka buga ma ba shi bai tugo yi yanzu in ka dauki kama yin government din nan sunan din a dishi kawo mu da cikin wanga abin ku ake ganin kamar mu ƴan siyasa mun kiya mu kama mu shugaban ƙasa a yi aiki amma mutane suna mancewa da demokrasi tana da sharuɗa kamar in ka dauki irin sharuɗan demokrasi zan baka dan misali akwai kundin tsarin mulki akwai sharti da party politics akwai statute de l'opposition duka wa'annan boye ba jam'iyya bace ta yi su ƴan ƙasa ne suka yi su kuma aka je aka musu referendum din kansu akwai luwa akwai kuma luwa fundamental to ka gani duk wanda ka saba ma ciki kuma kamar ka taka doka ne kuma shi shugaban ƙasa ce zai tsarewa kuma ya sa a tsare baya musu to ka gani to kinan kiran da yanzu ka dauki dan karamin misali in hwara ma daga kan CDS Rahama ta yadda shugaban kasa Muhammad Isu yana kiran duk ɗan siyasa in ya san ƙwarewar shi tana yi ga aiki ya iya aiki yana kiran shi kuma kowa yana iya zuwa amma akwai sharuɗa shi ya san su kuma duka ƴan kasa sun san su suna nan aje sharuɗin da aka zaka kan tuprim for example cikin sharti de parti politique et le statut de l'opposition akwai article 9 et 14 suka ce in zaka taya ba hana ka ba jami'a ka ba ta iya hana ka shugaban kasa ke in ya yarda ka ya kai aikin kuma kai in kana san ta yi kana iya taya amma article 9 et 14 sun ce ka hito na charte de parti politique et statut de l'opposition ka hito kai sanarwa a rubuce a wadance ke na haita daga in adawa nake na haita daga adawa zan je in kama ma shugaba X mai iko ya yarda ni kuma na yarda in shi in kama mashin kuma na yarda ya kamata kai sharuɗan da dokokin ne duka wanda kuma sai to ba ko ana sharuɗan demokrasi ta shugaba in aka bi ta kansu da duk wani rigima ba ai to sai muka zamanto shi shugaban kasa ai ya sa ko wannan sharuɗa kuma ake bi ana dauka ɗan jam'iyya daga wannan jam'iyya a kai ka in ɗan jam'iyyar da aka dauka har ta yi shi ya ƙin wannan sanarwar ai kai shugaban ƙasa ka san da dokoki sharɗin da demokrasiya ta aza cikin sharti parti politique et statut de l'opposition sun baka dama kuma sun ba shi dama wanda kake rai ya hito ya sanarwa bai ba to ka sa shi ya yi dan me shi shugaban ƙasa bai sa ya ba to ka gani ƙurji ne mun amma ka ƙurji kuma wanda ma ƙurjin kuma shine zaka nan kace zo in warke ma ƙurjin kan gyara maka ka san ka je ƙara ƙwaddare maka shi zai nagode eh dan baba wato cikin hirar da shi minista yayi akwai maganar shugaban majalisar dokoki ya kawo zancen shi shin mene ne makomarsa a zama na mars idan Allah ya kai zai ci gaba da rike kujerar shi ta shugaban majalisar dokoki ko kuma wannan magana rike kujerar shi magana an ga kamar shi wannan magana da yayi ya shiga hurumin da ba nashi ba kamar su ɗan majalisar dokoki ne kamata a cikin duniya a cikin Afirka in ba wanganiya da shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu yayi ba na cewa a taho a hada kai a yi makasa aiki wadanda wasu sun kace eh kuma sun ka koma sun kace a'a duk shi na ka problem din gaba wasu na sun kace eh shugabannin siyasa kuma sun koma sun kace a'a
to duk cikin duniya sai in tabbatar ma da cewa babu inda dan adawa shike rike kujera matsayi na biyu ga kasa in ba Niger ba kenan wanga wurin kamin ma diptoci kamin diptoci so gane tunda kamar wanda yace na akwai dokar da ta bada in kamar tsakanin shugaban majalisa da shugaban kasa ba su taya daidai a debe shi kenan kamin diptoci su da sun kasa shi su debe shi in wani ne shi hamma kamata na yi shi murabus wannan ba ma sai hasin masu jiya wannan zance ko zababbe ne ai yanki ce shi murabus da shugaban majalisa eh saboda nice ma a duniya ko ga Afrika babu inda aka haka nan in dai ba wanga gwamnati ba kamar irin kiran da shi shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu yayi ka gane ko kuma ne a son eh ko da yake akwai amsoshin da ya kamata ai shi in ba leji nice mai eh kamar wanda ya ci wasu yi taro Abuja kuma har shi na hurci da cewa wai taron da sun kai yayi na mu na tarayya ko da yake ban sani ba in tare da shi ne an ka zo Abuja don haka abai da labari zuwan ga da yayi karshe na Abuja nice ma ni muna da tabbaci sai da an ka sashi mota saboda irin waɗanga kalamai da ya kwaro daga kunce ya zaka ga jore ya zaka ga Alshebu har ya kaga Muhammadu Isu shugaban kasar yanzu ya nuna kamar Muhammadu Isu ambale na nama na wanda ambale wai bai san naman nan bai da kyau ba sai da ya buda nan wa mutane ƴan kasar Niger don mutane na ƴan kasar Niger kabiloli daban-daban ƴan kasar Niger sun ka ce wagga magana bata dace ga hammu ba shine nace ma sai da an kasa shi mota don haka shi wanga lejan bai da wanga labari kenan akwai yiwa zama na gaba bai da wanga labari saboda kuma shi hanko magana mu ya ce wai ya ce akwai yiwa zama na gaba kare magana ta dukoki ba sai an kara magana ta duk maganar sa ko dini ya sauraron ka kuma zan baka amsa lokaci ne muke hari da shi dan ba mu sun san ni lokaci magana ne an kai tun da shi ya dauki magankanu ka san fara magana shi ya nuna cewa wai a shi sun gode ma Allah da yake hamma ba a cewa bai iya iko ba ya dai makarkashiya aka ce tunda ita ta yi da shi tsohon shugaban kasa ya gane yasa an ka hidda shi saboda ya ga ba mai son kishin kasa na ba tunda shekara bako yayi kenan hidda shi ne aka yi daga cikin bangaren karanci ba ka san hidda shi da an kai ba har da wani kirari yayi muna yace tarayya a fait un travail de maître ne ga ne dukkana cikin kasa ga yi kenan kirar yayi muna kenan hidda shi na hankali to hakan ga ma yanzu hidda shi din wajibi ne gare shi tunda abu ne wadanda ya kware gare su shi da nice shi tai shi tambaya ko shi tambayi mutane wadanda ya sani can duk inda ya zo nice ma ya zo kwatanu ya yi kalamai irin wadanga na kawo tashi hankali ko ku na kawo wadanga magankanun da ake bisa yayi su a kwatanu yayi su a Lome yayi su a Abuja kenan duk inda yazo wadanga kalamai su gare su na ya kware kan wannan shugaban Lumana nagode dan baba nagode dan baba eh Asman kamar shugaban majalisar dokoki a cikin bayanan da shi minista yayi ya kawo zancen shi da kuma matsayin sa a majalisar dokoki shin ya dace a ce shi minista ne zancen bai cancanci zama aka wannan kujerar ta jagorancin majalisar dokoki ko kuma su ɗan majalisar dokoki ne kamata a ce sun ɗauki wato dukkan komai a hannunsu su ka samu koma shi shugaban majalisar dokoki wala ina ganin zakari cikin sauraron da nan ministan cikin gida daga farko har ƙarshe maganganun da ya yi ban sani ba watakila yalla ban samu ne shi da yawa bane saboda da sahi ne kware ne shi abu amma ban ji inda ya ce shi zai aika takarda ba a cikin shugaban majalisar dokoki saboda shi ma ya tabbatar da Niger kasa ce ta doka kuma doka ta tsaye da komai shugaban majalisar dokoki ina ga a yau matsayin shi ko kuma sor in shi yana da hannu abukan shi diptutuwa waɗanda su ga aza shi su ga zabe su aza shugaban majalisar dokoki kuma a lokacin da duk wata yarda ko wata amana ta
kace tsakanin shugaban majalisar dokoki da abokan shi ɗan majalisa su ne za su duka hanya wadda doka ta ba su domin ganin su sabke shi ko kuma su ci gaba da aiki da shi don ina ga a wannan wuri ba sai an wani dogon cece ku ce ba kamar matsayin shugaban majalisar dokoki da kuma makomashi gobe yau sai in ce tana da hannun abokan shi ɗan majalisar dokoki su da suke tare gare shi kuma su suka zabe shi yanzu in yadda ta kace tsakanin su su ne za su doka hanya wadda doka ta bi ta cewa su yi kira su kawo da farko kacewar yarda tsakanin su da shi yannan in ya kai da zabe su yi zabe su tsige shi daga wannan matsayin na shugaban majalisar dokoki ina ganin baki abin da doka ta tsaida kenan lalle shugaba shina da yunkuri kamar cikin wani lokaci kamar shugaban kasa yana iya ya rushe majalisar dokoki in ya ga dama kama in lokaci kuma ya bashi yana yaya hakan amma har yanzu banga alamu ba kuma banga yunkuri ba kuma banga wata amana ba da ta kace tsakanin shugaba da ɗan majalisar dokoki kenan ni a gani na a yau kawo wannan ma a l'ordre du jour a bar shi can au nom de la séparation du pouvoir wannan iko uku da akwai mai yin doka daban mai zartar da iko daban mai shari'a daban yanzu wannan yana can da hannun masu zartar da doka tsari ne nasu na cikin gida kuma in sun ga ya cancanta haka nan su ne za su umhani da doka su kare shi kuma in sun ga ci gaba za su yi da shi su ne za su bari don ku wannan sai mu ƴan ƙasa mu sa ido mu gani abinda session ta gaba za ta kasancewa nagode yanzu zan ba kowa minti biyu mu da ne tudde ta ana nuna min minti biyar ne suka rage leje menene bayani ka na abinda ke bayani na karshe minti biyu aboki na dan baba irin dun wana ku ɗan tarayya Allah ubangiji ya sa yau cikin kasar nan ne tunda aka kawo jam'iyyun siyasa mun san su dan haka irin wannan dun wana na zargi yanzu za ku kaga ka kara tona mu ƴan ƙasa Abuja asiri kace sun sai da aka sa hama mota kamar sun bi shi da gudu kaga wannan ka tozartar da ƴan Niger da ke zaune kasashen waje wa'anda ke Abuja wa'anda mu mun ga meeting kuma ni nayi zuwa meeting tare da su ba zama jirgi guda muka yi da su ba zama da suka meeting na waje ka tambaye su ka ce da ni da su ma na san da muka yi meeting kuma la milaha dai rana muka meeting da su kuma wannan France yana France ne ƴan Abuja suka yi invitation kuma ba cikin Abuja bane yayi meeting kaga na dai kenan maganganu irin wanda muke ba cikin Abuja kamar ba Abuja ta ba cikin Abuja bane a'a ba dai Abuja ta Abuja ai gari ne to cikin ba ke meeting to kaga kake ba Abuja ta ba kasa kace shi ji mun sani ba da kare kare da kasa kasa ko di kake ce mun kana ta yaya ake ma magana shi ake ma magana ai wannan cikin ta yadda ake su na wannan Niger tamu hakikan ya kamata ɗan Niger ayi hankali kaga dun wanda aka yi ta yi cikin wanda Hasu mai yi zan dan kuma baya ka dan kahe ni idan ka dauki magana kabilanci da yi magana kuma ta zancan cewa mayan mu suna neman sojawa su zo wannan magana ce ta wanda ke da fargaba a tafarkin demokradiya son excellence Hamu Ahmadu bai taba labiya bayan kudeta ba bai taba yi ba bayan kudeta Hamu sai ɗan demokrat don ka hamma ba ruwa shi koko a ga ya mun kudeta guda ɗaya wanda aka taba yi Niger wanda hamma ne yayi benefice da shi nagode alhamdulillah rabiulu magana ka ta ƙarshe magana ta ƙarshe ban ko da yake Alhaji Usman ya dan ba abokin mu dan baba dan ƙarin bayani inda ma dan karanta mishi ke babu wata doka dai wadda take ba shugaban kasa dama ta sa a tsige shugaban majalisa tsige shugaban majalisa sai shi akwai kiri tsakanin shi da ƴan uwan shi da butoci su ne suke da initiative din na sa'aza a tsige shi kuma ko da yake ba yiwa a ce dama duka da butocin na san shi tunda yau ko akwati ka zo ka aza ka ce ma sa annabi sawi sai ka iske nan haka ne dama zaman rayuwar mu ta yau amma ni kiran da ke gare ni shugaban kasa siyari ido siyari ido tunda ina tana da wata declaration ta ellakwal committee director din ESN suka wata declaration bisa kan wanga gwamnati suka ja kunnun su suka ce su dena bon en français ce que d'éviter de mettre la passion au devant de la raison su dena sa san rai gaba da san zuciya matakan to wanga regime din y mettre la passion au devant de la raison to shi ko irin wanga ban in kana shi tashit sera vertigineux échec ne kaga babu wani rendement et puis na biyu kiran zani ga premier minister wanga Maiguila Birgi Rafini ya kamata ya nemi ko NDI ko PNUD a zan kira yan kadar na renforcement de capacité ko kuma
wata me yake ce mata wata formation wajen deputy na ma rubuta shi nan wurin wajen shugabannin gwamnati a zan kwatanta musu da magana gaban media da in akwai wata magana da za su iya wasu kalamai za su yi duk irin wanga abubuwa suka yi rashin formation ne kawo musu wanga abubuwa ya kamata a zan samu ɗan kadar na reinforcement da capacity kuma a san su wani za su magana bisa abu kaza yanzu ka saka aka hito zan can magana petrol sai ga minista ɗan kasa waje ya rugo da gudu ya amshe micro in aka zo magana har nagode rabilu sai ga minista ɗan petrol to ya kamata in ana reinforcement da capacity irin wannan abin da kiyaye shi za a yi nagode rabilu dan baba magana ka ta kashi ni abinda zan ce ma ɗan adawa ga na yanzu masu adawa ga cikin jamhuriya ta bakwai sai da ince anne su ta bi su ta arziki anne su ta bi su adama in kaji an ce anne mutun ta bi shi shina ta fada to anne ce baya da ta alheri to eh baki abin da zan cewa kenan to magana karshe dai zakari ita ce abunda dai ya kamata dai in ka diba yau cikin kasashen da duk suka kewaye mu ba ma sai an nisa ba Nijar kadai ce duk lokacin da ka shigo ciya kwamlan kamar kana gana alamu mu ko da yaushe muna cikin yanayin siyasa muna cikin yanayin campaign alhali kundin tsarin mulki da dokoki na kasa sun tsaida lokacin da ya kamata duk waɗansu rudani na siyasa da waɗansu toge da waɗansu maganganu masu iya fitina waɗanda suka danganci siyasa kamata a azare su a tibi alƙibla guda a yi ma kasa aiki to mu ga kasa sai ka ga wani bi sai ka rasa wani lokaci ne za a samu wannan lokaci a ce kai wanga lokaci mun mai da siyasa dabra ɗan adawa ne in masu iko ne mun zo mun dibi alƙibla guda abinda muka sa gaba shine ma ganin duk wata matsala duk wani karamcin abinci da muka gani cikin kasa ya kasance mu zo mu yi maganin shi ko da yaushe mu siyasa dai ce mun doka mun mai da ta riga ko da yaushe kana gana alamun kamar cewa akai gobe za a sabon zabe na shugaban kasa shine nika kira da ƴan siyasa dan Allah a rage yawan siyasa a rage yawan cece kuce ko da cece kuce su ka san ƴan siyasa maiya masu wadanda otar ai abun ba cin su shike ba da sun ga an nishi sun sai da suka yi su gudu sai su bar kasa talaka shine abun gaci to talaka ko yanzu ina ganin da alamu duk inda yake ya gane kuma ya san abun da yake so madalla mun gode malamai mun gode waɗanda kuka halarci cikin wannan dandali don sauraron wato kokon don gabatar da wannan shirin na muhawara sannan masu kallon da sauraron mu kun ji kuma biskan abubuwan da muka tattauna wato shine biskan zancin furucin minista wato Hassan Masaudu a kafar radio Faransa wato makon da ya gabata akan haka ne muka tattauna sannan kuma kun ji kowanne bangare wato kowa ya tofa albarkacin bakin sa mu dai anan bangaren shine fatan mu wannan kasar ta zauna lafiya wato kowa ya san wannan kasar wato tun iyaye da kakanni ana zaman lafiya babu wani cece kuce kowa ne ya ce kowa ne ya ce domin kowa dukkan kabilun da ke ciki wannan kasar babu wanda bai auratayya a tsakankanin mu ba kenan da fatan wannan siyasar gugu siyasar da ke kadawa muna fatan shugabannin siyasar a yi taka tsantsa sannan ko abi abubuwar a hankali saboda wato gurin kowa daga cikin mu shine da ganin cewa wannan kasar ta tashi lafiya kuma ta kwana lafiya mun gode malamai maza da mata waɗanda suka tallafa gaba ɗaya ta ɓangarori daban-daban musamman waɗanda suka saurare mu da kuma kallon mu a cikin gidaje ko mun gode ga waɗanda suke ba mu shawarwari akan waɗannan shirye-shiryen namu muna godiya a gare ku ga waɗanda kuma su samu kamo shirin batun farkonsa insha Allah ranar Lahadi da safe za ku ga maimacin wannan shirin a madadin dukkan malamai waɗanda suke cikin wannan zauren na gode da ba da haɗin kai da kuka yi a cikin wannan shirin da kuma ƴan kurakure da aka gani sai ai hakuri dama harkar muhawara haka ta gada babu matsala a madadin dukkan lokacin abokanin aiki da ke can bangaren na'urori a nan ɗakin magana din na shirya na gabatar nake ce da ku sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar muhawara mu huta lafiya assalamu alaikum